Littafin Gwarzon Sadauki na ɗaya, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Kurkuku ne wanda aka gine ɗakunansa da katangarsa da zallan duwatsun wuta. Ƙofofin gidan gaba ɗaya da tagoginsu an yi su ne da baƙin mulmulallen ƙarfe mai kaurin kamu guda. Tsayin katangar wannan kurkuku kamu 60 ne, don haka duk wani fursuna da ke cikinta bai taɓa tunanin haurewa ba. Aƙalla akwai zaratan dakaru guda 1,200 masu gadin wannan kurkuku, waɗanda su kansu ababen tsoro ne, saboda kwarjininsu gami da surarsu da manyan sadaukai, domin ido ba mudu ba ne, amma ya san kima. A daidai wannan lokacin fursunoni na tsaitsaye a tsakiyar wannan kurkuku, suna ‘yar hada-hadarsu kamar yadda suka saba. Wasu suna wasan motsa jiki, wasu hira suke yi, wasu kuma suna kai kawo. Dama kullum an ware musu irin wannan lokaci domin samun nutsuwa. Kwatsam sai suka ji motsin buɗe ƙatuwar ƙofar gidan, wacce tsawonta da faɗinta kamu 60 ne. Ƙarar buɗe ƙofar ta cika dajin gaba ɗaya da amsa kuwwa, kai ka ce wani ƙaton dutse ne ya mirgino da gudu. Ita dai wannan ƙofa ana buɗe ta ne da wata irin na'ura mai ɗauke da kaca da kuma haƙoran mawanin ƙarfe mai juyawa. Dakaru 20 ne ke iya juya mawanin wannan ƙofar ta buɗe a tsawon daƙiƙa 360. Ƙofar na gama buɗewa sai fursunoni suka ga dakaru kimanin guda 40 sun tuso ƙeyar wani mai laifi, wanda aka ɗaure hannayensa da ƙafafuwansa da manyan sasari, kai ka ce giwa aka janyo. Shi dai wannan mai laifi ya kasance matashin saurayi, wanda shekarunsa ba su haura 26 ba. Ya kasance kyakkyawa ne mai ƙirar sadaukai. Fuskarsa cike take da murmushi, kawai sai kalle-kalle yake yana duban tsawon katangar gidan da kuma tsarin ƙofofi da tagogi. Bayan an shigo da wannan saurayi tsakiyar kurkukun, a lokacin da aka rufe ƙofar shigowa sai aka tsayar da shi cak, aka fara kallon kallo tsakaninsa da sauran fursunonin gidan. Kowa sai ya tsaya ya daina abin da yake. Su dai fursunonin gidan mamaki suke yi, kuma suna tambayar junansu suna cewa, wannan kuma wane takadari ne haka, har da za a ɗaure shi cikin manyan sarƙoƙi. A saninsu duk wani gawurtaccen mai laifi a duniya idan aka kawo shi wannan kurkuku na birnin Kisra, risinawa yake, ya kama kuka da nadama. To amma shi wannan da murmushinsa ya shigo, ko kuwa bai san irin masifar da ke ciki ba ne. Wata irin muguwar rayuwa ake a cikin wannan kurkuku, wacce mai ƙarfi ne kaɗai yake tsira. Ba a raba abinci a cikin nutsuwa, sai masu ƙarfi sun fara ɗibar nasu, sannan in ya yi ragowa marasa ƙarfi su ɗiba. Idan mutum bai samu ba, sai dai ya kwana da yunwarsa. A kullum akan ɗauki gawa guda 2 ko 3 a cikin wannan kurkuku, saboda baƙin zaluncin da ke faruwa a tsakanin fursunonin. Idan fursunoni za su kwana suna yaƙi a tsakaninsu, ko kallonsu dakaru ba za su yi ba, amma fa da zarar fursuna ya karya doka guda ɗaya, take dakaru za su rufe shi da lugudan duka, sai sun ga ya suma, sannan za su ƙyale shi, kuma a ɗauke shi a kai shi wani ƙuntataccen ɗaki, wanda ko kwanciya zai yi ba zai iya miƙe ƙafafunsa ba, kuma ɗaki ne cike da shara, tsutsa ga ɗoyi, sauro da ƙudaje ma sun ishe shi. Ana cikin wannan kallon kallo tsakanin baƙon fursuna da sauran fursunonin gidan kenan, sai wata ƙofa daga can wani ɓangare ta buɗe. Shugaban dakarun gidan ya fito tare da wasu tsirarun dakarunsa masu take masa baya, suka dirfafo inda baƙon fursuna yake. Shi dai shugaban dakarun wannan kurkuku ya kasance wani garjejen ƙato mai sura irin ta mutanen farko. Kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa sadauki ne, kuma jarumin gaske mai fasa taro. Shigarsa ta fita daban da ta sauran dakarun gidan, domin rigarsa, takalmansa da doguwar safar hannu duk na ƙarfe ne. Takubba 2 ne rataye a bayansa, duk jikinsa a murɗe yake da ƙwanji da jijiyoyi. Sai da suka iso dab da baƙon fursuna, yadda tazararsu ba ta wuce taku 2 ba, sannan suka tsaya cak. Shugaban dakaru da baƙon fursuna aka yi kallon kallo na tsawon daƙiƙa 5, sannan shugaban dakarun ya yi ɗan guntun murmushi, ya dubi baƙon fursuna ya ce, sunana Gadaras, ni ne shugaba a wannan kurkuku. Ya kai bawa Insam, ina yi maka barka da zuwa gidan mutuwa. Labari ya riske ni
cewa sau biyu kana samun nasarar guduwa daga can kurkukun cikin gari ana kamo ka da ƙyar, to ka sani nan ba a iya guduwa. Duk fursunan da aka shigo da shi nan sai dai a fitar da gawarsa, amma bai isa ya fita a raye ba. Yau tsawon shekaru 14 kenan da kafa wannan kurkuku, ni da jama'ata muna gadinsa, babu wani fursuna da ya taɓa karya wannan tarihi. Ka sani muna da dokoki guda 9 a gidan nan. Dokoki 5 daga ciki idan ka aikata su za a yi maka hukuncin dukan kawo wuƙa gami da horo mai tsanani. Ragowar dokoki guda 4 kuwa hukuncin kisa ne a kansu. Ina mai yi maka gargaɗi da ka kiyaye waɗannan dokoki waɗanda za a sanar da kai su yanzu take idan kana son ka tsira da lafiyarka da rayuwarka. Ko da gama faɗin hakan sai shugaban dakaru Gadaras ya dubi wani badakare ya ba shi umarni. Badakaren ya buɗe baki ya ce, doka ta farko a gidan nan ita ce, sharaf sai bawa insa ya tara numfashin badakaren ya ce, dakata, ba na buƙatar jin dokokinku, ina son na karya kowace doka ɗaya bayan ɗaya har guda 9, in ya so na ga yadda za a iya hukunta ni. Daga yau ina mai tabbatar muku da cewa babu wata doka da za ta yi aiki a kaina sai dai a kan sauran fursunoni. Ko da jin wannan batu sai dakarun da ke kewaye da Gadaras suka ɗaga kulakensu suka yunƙuro za su afkawa bawa Insam, amma sai Gadaras ya daka musu tsawa ya ce, ku dakata, kada ku taɓa shi. Da jin haka sai dakarun suka ja baya suka tsaitsaya. Gadaras ya dubi Insam ya bushe da dariyar mugunta, lokaci guda kuma ya murtuke fuskarsa ya ce, da kyau, haka nake so na ga jarumi mai dakakkiyar zuciya da ƙarfin hali irinka. Ai ka rage mana wahala tunda ka zaɓi hanyar da za ta fi sauƙi a gare mu. Mu dama amfaninmu a gidan nan horo, tsaro da hukunci. Burinmu kawai a aikata laifi, ga fili ga mai doki. Kai ku kwance masa dukkan sarƙoƙin da ke jikinsa, kuma a nuna masa ɗakinsa na kwana, amma da zarar ya karya doka ɗaya a zartar da hukunci a kansa. Ko da jin wannan batu sai mataimakin Gadaras cikin alaman fargaba ya ce, a'a ya shugabana, sarki ya gaya min cewa wannan yaron yana da matuƙar hatsari, don haka bai kamata a kwance masa sarƙoƙin nan ba. Gadaras ya daka wa Batus tsawa ya ce, ai so nake na ga iyakar haɗarin nasa, maza ku kwance masa sarƙoƙin na ce. Da jin haka sai wasu dakaru biyu suka zaro maƙullai suka kwankwance sarƙoƙin da ke jikin hannayensa da ƙafafuwansa, saboda daɗewar ɗaurin duk shatar ƙarfe ta fito a kan hannayen da ƙafafuwa. Ko da Insam ya ga an kwance shi sai ya yi miƙa gami da murmushin murna, domin ji ya yi kamar ya sami ‘yanci ne daga matsayin bawa. Shi kuwa Gadaras sai ya juya da baya ya nufi ƙofar da ya fito. Dakarun da ke tare da shi suka bi shi a baya. Wani badakare daban ya dubi Insam ya ce, ka biyo ni. Ba tare da wata gardama ba kuwa sai Insam ya bi badakaren a baya. Suka nausa wani ɓangaren daban na gidan. Duk wannan abu da ke faruwa sauran fursunonin gidan suna ta kallon baƙon bawa Insam. Ko da aka nufi cikin gidan da shi sai ya ga gaba ɗayan fursunonin gidan sun biyo su a baya. Hakan ne ya sa Insam ya fahimci cewar lallai akwai wani abin da ke shirin faruwa, don haka sai ya yi shirin tarar ko menene a ransa. Lokacin da aka iso wajen da rukunin ɗakunan barcin fursunonin yake, sai Insam ya hango wani babban ɗaki guda ɗaya wanda ya bambanta da sauran ɗakunan. Zaune a ƙofar ɗakin bisa wata kujera wani maƙeƙen ƙato ne, baƙar fata. Kansa ya sha askin ƙwallon molo, ga ƙatin yari guda 2 a hannuwansa, yana da saje gami da murtuƙaƙƙen gashin baki. Wannan baƙin mutum ya kasance mummuna kuma dogo ne sosai, domin a gaba ɗaya gidan babu mai tsawonsa da ƙira ta sadaukai face sadauki Gadaras. Fursunoni 20 ne a zagaye da kujerar da wannan baƙin mutum ke zaune suna fadanci. Kai da gani ka san shi ne shugaban fursunonin wannan gida. Duk fursunan da ya zo wucewa ta gabansa sai ya zube ƙasa bisa gwiwoyinsa biyu ya yi gaisuwa, sannan sai ya wuce. A cikin fursunonin da ke kewaye da shi akwai masu yi masa fifita, akwai mai yi masa tausa, sannan akwai masu ɗauke da faratan 'ya'yan itatuwa da abinci da ababen sha kala-kala. Shi dai wannan baƙin bawa ana kiransa da suna Barsat. A iya rayuwar Barsat bisa binciken da aka yi ba a taɓa ganin ya yi murmushi ba, sai dai dariyar mugunta.
kullum da ko da yaushe fuskarsa a murtuƙe, babu annuri, zuciyarsa cike take da zunzurutun rashin tausayi da zalunci. Shi kansa bai san iyakar adadin mutanen da ya kashe a rayuwarsa ba. Yanzu ne dubunsa ta cika aka kamo shi da ƙyar aka kawo shi wannan kurkuku, sakamakon laifin haura gidan sarkin Kisra da nufin yin sata. Shi da yaransa mutum 40 aka yanke wa musu hukuncin ɗaurin rai da rai. Lokacin da bawa Insam ya zo zai wuce ta gaban Barsat, sai ya kau da kai ya yi kamar bai gan shi ba, ya wuce gaba yana biye da badakaran da ke masa jagora. Kawai sai ya ga badakaran ya ratse gefe guda ya tsaya cak, ya juyo baya. Wasu fursunoni kimanin su 20 suka taho da gudu suka yi wa Insam ƙawanya. Ɗaya daga cikinsu ya dube shi a fusace ya ce, kai wannan baƙon fursuna, ka yi ganganci da ka ƙi sauraron dokokin gidan nan guda 9 ɗazu. To ka sani, wancan na zaune shi ne sarki a gidan nan, hatta dakaru ma shakkarsa suke, bare kai fursuna. Dole ne ka rinƙa gaishe shi sau 3 a kullum, kana durƙusawa bisa gwiwoyinka a gabansa. Wannan yana daga cikin dokokin gidan nan guda 9. Sa'ad da Insam ya ji wannan batu, sai ya ƙyalƙyale da dariya, sannan ya dubi fursuna da ya yi masa magana ya ce, yau an samu sarki na biyu a gidan nan, ni ma sai dai a rinƙa gaishe ni kamar yadda ake gaishe shi. Kafin Insam ya gama rufe bakinsa, tuni fursunoni da suka kewaye shi sun lulluɓe shi da duka, sun durƙusar da shi ƙasa. Kawai sai aka ga ya yunƙuro sama ya watsar da su duka. Wasunsu suka yi sama tamkar da majajjawa aka janye su, suka gwari a jikin gini suka zubo ƙasa. Fursunonin suka sake tasowa da sauri suka rugo kansu, aka rugungume da faɗa. Duk fursunan da Insam ya nausa sai a ga ya baje a ƙasa ya kasa miƙewa, idan kuwa ƙafarsa ya doka ko hannuwansa sai dai a ji ya kurma ihu sakamakon karyewar ƙashinsa. Kafin cikar daƙiƙa 120 ya bazar da fursunoni 20 a ƙasa. An rasa ɗayansu da ya iya miƙewa tsaye. Ko da ganin haka sai sauran fursunonin da ke wajen gaba ɗayansu suka yunƙuro za su afka wa Insam, amma sai Barsat ya daka musu tsawa suka tsaya cak. Barsat ya miƙe tsaye daga kan kujerar da yake zaune, ya tako da ƙafafuwansa tamkar wani toron giwa, ya zo dab da Insam ya tsaya kai ka ce zaki ne a gaban kyanwa. Saboda bambancin girmansu, Barsat ya sunkuyo da fuskarsa daidai kanta Insam ya ce, a nan za mu dakata. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri a cikin wannan tasha mai suna Arewa Nishaɗi VIP. So kada ku manta ku yi subscribing ɗin wannan channel ɗin domin samun cikakken wannan labari a koda yaushe. So wannan mun tsaya a episode 1 a cikin littafi na 1. So insha Allah za mu ɗora a episode 2, ku ci gaba da bibiyar.